الله يا وش ميجر ما انتني كريا سبكا برن انت ارى ابو جا ان لو تشكيو نو هوتل دا يسا موباين تربي دغا هيلي جيجي نا نمدي ازيكي وي دكي برن انت ارى ابو جا ترى دا دكن مغو يا بان بين بيد اكلكسا ميجر ما انتني كر بركا دزو بين بيد بين بيد بين بيد ابو جا دا نيجيريا باكي دينا ما كمر هابن دلالي da zuwa a wannan kasa inda insha Allah zaka ga mamaki nan da ƴan kwanuka kadan kuma dukkanin mutanen Abuja maza da mata ina ganin Hajiya Aljaudat da kuma mai girma Jigli Muhammad Abdullahi da Yahaya Muhammad dukkanin su a wannan wuri ben bede ben bede in kun shirya mu lashe dukkanin kujerun da aka sa cikin wannan takara ku taba mu mai girma in dukkan ben bede ben bede gobe da Allah ya kai mu bakwai ga wata kuma zamu yi gagarumin taron kaddamar da ita wannan kamfai a huskar Najeriya bayan kasashen Burkina Faso, Togo, Ghana da Cote d'Ivoire da kuma Jamhuriyar Benin mai girma intini kariya iso Najeriya kafin kuma ya gama rangadi ya ci gaba. Allah taimake ka, Allah kama mana, Allah kama mana ƴan takarar PNP da Akalkasa. PNP da PNP la chair de poule kun sa haka nan. Ha? Kun sa shar da fud? Ku tawa ma intini kazo Allah.